Sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Abba. Allah sarki Abba yaya kuma ka tafi. In ka bar mu cikin kewar ka Abba ne na ta korafi. Rijiyar ƙaunar ka Abba sai da dayin kuma zurfafi. A shiga da lafiya Abba ya jinin Zahra, wallahi irin ka babu kwa ka tafi. Sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Da sunan Jalla zan fara mai kashewa da rayawa. Cikin haka sai yi masoyi da masoyansa da yawa. In sabo ya saka tsakani a nan kuma sai ya ta hauhawa. Shi so ba ruwan shi sam, idan ya so buga zuciya babu wanda kwa zai hana shi sam sai hirabba. Sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Salati ya Allah ga dan Amina Karimi sayyidi. Ciki na salatukan asa da na Khadija ta sayyidi. Mamar al-sayyida Zahra matar Imam Ali sayyidi. Dan a'imma ya Ahad a sanya kabuli a cikin harshe ya zama da dauka ba wuya. Abba sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Ba rago da gwani ba mai da irin shi ba za ta sabo ba. Yan uwa min yore shi babbar katanga ta faɗi ba gaba. Kullum muna nan da kai Abba yau mun tashi ko ba uba. Wayo Abba ya Abba, kukan rashin ka muke ta yi ba mu dainawa ya shugaba. Abba sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Kowar Abban mu ta firgita ni ina tafaza da ke. Malam Aya ya kiran waya, ina kike kin kwaje. Na ce da shi ina ya ce markas, na ce a'a wai in je. Sai na ce lafiya kuwa, sai ya shiru da ya gaban fahimta ba ya kashe wayar sama. Sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Muna a cikin wayar sai kiran Umar kuma ya shigo. Ko da na zo gidan Abba ji na kyau ba haka za a ce. Kawai na ga 'yan uwa suna ta kuka duk sun rikice. Abban mu ya tafi, ga Abul Fadal Abbas zai gaya muku yadda kwa ya tafi. Ya Abba sai mun zo Abba Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bakin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Abba min yo sallar azahar la'asar lafiya da shi.
sai Abba ya ce in zo gashi, ya ce in siyo katin waya in kawo masa shi. Da na dawo na gansa shi a kwance ina ta kiransa ni ya Abba. Sai mun zo Abba, Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bikin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Sai na je na kira mama, sai na ce mama ki zo ki ga. Ko da mama ta zo ta gan Abba, sai ta kira duka 'yan uwa. Sai 'yan uwa sun ka zo suna kiran Abba, Abba ka tashi ma. Asibiti an kai kan a ƙarasa Abba, wa'adi ya yi wa musibata ya Abba. Sai mun zo Abba, Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bikin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Dan autan Abba kenan abin lufadar da kun kaji. Tare ga ɗan kenan sai ka Adam marhum ya taho gake. Ku zamo gatan su ku da Imamu Aliyu ku ya rike. Gare su ku agaza fi amanillah ya marhum Ashek Adamu ne Abba. Sai mun zo Abba, Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bikin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Abba, kullum tarbiyya yake ga 'yan uwa 'yan gwagwarmaya sai mu ji. Ya damu da mu kwarai ba da wasa ba, duk ku zo ku ji. To mene za mu maru wanda za ya ji daɗi mu ma mu ji. Addu'a mu dinga mai da salati ya kai garai. Allah ya ba mu ya taku kunyo gaba masu rabba. Sai mun zo Abba, Malam Adamu zo ya tafi. Mutuwa bikin wannan adalci ba irin wanga lokaci. Ba mu tsammani ban sam irin ɗan wannan lokaci. Mutuwa saurin mene kike yi kin sama a firgici. Firgitar da birazu har sisters ba tsammaci. Dakin bari wani lokaci a bar mana Abba idan mu ne shi, idan muna da tabbaci. Abba, sai mun zo